Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangwal Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing kana ka danna mana kararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu da ka same shi cikin sauki. Jarumi Adan Zango da babban mai gidansa wato Sarki Ali Nuhu Muhammad, inda aka yi hira da shi Adan Zangon yake cewa Sarki Ali Nuhu babban mai gidansa ne, kuma shi sarkin jarumi ne babba, ba shi da baƙin ciki kuma yana son kowa nashi ne, kamar yadda shi Adam A. Zangon yake mana bayani. Ya ce shi Sarki Ali Nuhu ya yi silar zuwar mutane fim ɗin Hausa, daga ciki akwai marigayi Ahmad S. Nuhu da kuma shi kansa Adam A. Zangon da Sadiq Sani Sadiq da irin su Lawan Ahmad, wanda shi sarkin ya nuna musu soyayya sosai, wanda ya kai ga sun tashi a ƙarƙashin production ɗinsa mai suna FKD. A wata hira da aka yi da shi Adam A. Zangon yake cewa shi Sarki Ali Nuhu babba ne kuma ba shi da baƙin ciki, wanda shi ne ya yi silan zuwansu wannan masana'antar ta Kannywood, wanda a yau ga shi kowa dukansu sun ɗaukaka, har shi ma musamman ya yi misali daga kansa. Yake cewa ya mallaki abubuwa da dama musamman ga kuɗaɗe da kadarori da wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa. A wata hira da aka yi da shi ya yi bayanin cewa wasu magoya bayan nasu suna musu mummunan fahimtar cewa da shi Sarki Alin da shi Adan Zangon suna yawan samun matsala, wanda wasu suke ganin cewa shi Sarki Alin yana baƙin ciki ne da abinda shi Adan A. Zangon ya mallaka. Sai dai kuma Sarki Alin ya magantu cewa hasali ma baya baƙin ciki da abin da wani zai samu, wanda kafin ma su samu ya riga su samu. Sai dai kuma Sarki Alin ya magantu cewa duk wani abin da shi Adan Zangon zai samu ba zai taɓa gushewa daga cikin labarinsa ba, wanda hasali ma shi ne silan samun wainan abubuwan. Inda kuma a bari guda shi Adan Zangon yana bayanin cewa tsakaninsa da Ali akwai kyakkyawan fahimta, hasali ma Ali baya baƙin ciki da duk wani abin da zai samu na rayuwa. Kana ya yi bayanin cewa duk wani abin da zai samu na rayuwa a wannan masana'antar Sarki Alin shi ne sila. Kar ku manta ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora sabon aikinmu da ku same mu cikin sauƙi. Mun gode.